Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد منا masu farawa da godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu ikon haduwa a wannan farfajiya don amsa gayyata na shugaban majalisar malamai na kungiyar jama'atu izalatil bid'a wa iqamati sunna kuma jagoran mu baban mu fadilatu sheikh Muhammad Thaniya haya jingir hafidhahullahu ta'ala wa wafaqahu lima yuhibbu wa yarda kamar da me gabatarwa ya fara ambato asali a tsarin taro an ce ni ne guest speaker ina shirye-shiryen tahowa akan wannan matsayi sati da ya gabata sai na samu takarda daga ofishin shugaban kasa Muhammadu Buhari GCF rahimahullahu ta'ala cewa na zo na wakilce shi wannan yasa nayi ta contemplating to ni dai gagayyatar da malam yamin sannan kuma ga umurni da shugaba ya bayar so muna zaune anan da malam sai nace to malam yanzu ya za a yi ni guest speaker ne kuma wa shugaban kasa ya turo in wakilce shi sannan a ka'ida a protocol idan shugaban kasa ya umurce ka da wani aiki to na san shi yake da muhimmanci akan wanda kai ka sa a gaba so kula ga wannan sai na ce na hakura da zama na guest speaker zan isar da sakon shugaban kasa idan na kammala akwai kalma ɗaya ko biyu da a matsayin guest speaker za ta shiga ciki to babu laifi na shigar mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari hafidhahullahu ta'ala ya bani sakonni guda uku zuwa ga wannan jama'a mai albarka na farko shine sakon godiya yace a isar da godiyarsa zuwa ga fadilatu sheikh Muhammad Sani Haya Jingir hafidhahullahu ta'ala godiya ta bangarori da yawa godiya yace na farko ta bangaren addu'o'in alkhairi da ake masa na cewa Allah ta'ala ya bashi nasara akan shedan Allah ya bashi ikon yin daidai Allah ta'ala ya bashi ikon kauce wa tarko na shedan yace yana godiya akan addu'o'i da ake yi godiya na biyu shine godiya akan shawarwari da nasihohi da ake yi lokuta da dama fadilatu sheikh Muhammad Thani Haya Jingir hafidhahullahu ta'ala yakan je ya same shi ya bashi shawarwari masu amfani da dama ni shaida ne akan haka an yi ba ɗaya ba ba biyu ba ba uku ba wanda ina wurin so kula ga wanda yace irin shawarwari da malai yake bayarwa da sauran masu bada shawarwari
suna taimakawa wajen warware kulli da dama da ke kawo matsaloli a shugabanci. Yana godiya akan wannan. Godiya na uku da yake yi kuma shine godiya akan addu'o'i da ake yi wa ƙasa gaba ɗayanta. Kamar yadda Fadilatu Sheikh Yusuf Sambo daga cikin hafizahullahu ta'ala ya faɗa, idan ƙasar ta yi kyau duka tamu ce, in ta lalace duka tamu ce ta lalace. So addu'o'i da ake yi wa ƙasa yana matuƙar godiya akan wannan al'amura. A matsayin guest speaker kuma sai in tunatar da mu da hadisi riwaya na Imamu Abu Dauda rahmatullahi alayhi, hadisi na 4811 da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fala yashkurullaha man la yashkurun nas, wanda bai godewa mutane to bai godewa Allah. Alamar godiya ga Allah shine mutum ya zama mai godiya zuwa ga mutane akan dukkan aikin alheri da suka yi. So da haka sakonsa na farko shine sako na godiya, da kuma cewa dukkan abin da ake na alheri yana roƙon a ci gaba da yin su. Sako na biyu shine sako na fatan alheri akan wannan gidauniya da za a gabatar, wadda take mafi muhimmanci akan harka ne na ilimi. Shugaban ƙasa ya ce harka ta ilimi, idan muka duba asalinta, harka ce da ta shafi gwamnati, ko ya zama gwamnati a tarayya ko a jiha ko a ƙaramar hukuma. Amma sai aka samu ƙungiya irin ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna ta ɗauki mataki na gina makarantu da take complementing effort ɗin da gwamnati ke yi. Kula ga wannan, ko a yanzu ina zaune na ga cewa akwai makarantu ɗaiɗai sama da guda 4,000 da aka gina. Bil haƙiƙa wannan abu ne da yake yana buƙatan a yi fatan alkhairi a kai. Ya ce kula ga wannan yana fatan alkhairi a kan dukkan abin da zai ciyar da ilimi gaba, yana kuma addu'a shi ma da cewa Allah ta'ala ya sa a yi a cikin nasara. Dukkan manufa da ake so a ci, Allah ta'ala ya sa a cin maburi. Abinda zan ƙara a nan a matsayina na guest speaker a saƙon shine, idan muka duba a Ƙur'ani akwai ayoyi da yawa sun fi shurin masaƙi da ke jan hankalinmu ta ɓangarori da dama akan neman ilimi da yi wa ilimi hidima. Min babil misal, mu sani cewa duka Allah ya halicce mu ne don me? Don mu bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, cikin Zariyat ayata 56. Wannan misali ne, idan muka duba wahayi na farko da aka yi zuwa ga fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata gare shi a cikin suratul Alaq daga aya ta 1 zuwa ta 5, sura ta 96, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Idan muka duba aya ta 19 cikin suratu Muhammad ko suratul Qital, Allah yace fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Ilimi kuma baya isan mutum. Wannan yasa zamu ga hatta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam har ya koma zuwa ga Allah yana addu'a da cewa rabbi zidni ilma, cikin suratu Taha aya ta 114. Wannan duka suke bayyana mana a fili cewa hidima akan harka ta ilimi abun yabo ne. Wannan yasa shugaban ƙasa ya ce yana fatan alkhairi akan wannan hidima da ake yi. Baya ga wannan, a matsayinsa na Muhammadu Buhari ba shugaban ƙasa ba, ya ba da gudumawarsa, amma kuma sanin yanayinsa ina tsoron ba zan faɗi me ya bayar ba a spika. Abin da ya bayar ko da yaushe ba da gudumawa zai ce to kada a ji, to yanzu dan gaya muku ba na yi garaje. So da aka sakonsa dan miliyoyin da ya bayar zan mika wa Fadilatu Sheikh Muhammad Saniya Haya Jingir, amma ba zan faɗa ba. Idan haka ya zama na faɗa, to ina neman ya yafe mini. So da aka gudumawarsa a matsayinsa na mutum musulmi zan gabatar da ita zuwa ga malam, ba sako na hukuma ba, wannan na kashin kansa ne. Insha Allahu ta'ala zan ba wa malam sako. Na uku kuma yace nayi aiki da dama din na kwadaitar da ƴan uwa akan ci gaba da yin ayyuka na alkhairi. Ayyuka na alkhairi suna bin mutum a duniya da kuma a lahira. Kula ga wannan yace aiki da damar, kada mutum ya rena mai zai bayar. Dukkan abin da aka ce za a yi na alheri, to mu yi iya kokari ya zama mun sanya hannun jarinmu a cikinsa. So da haka wannan kwadaitarwa ne ya isar zuwa gare mu, cewa kowa ya yi kokari ya ga ya sanya hannun jari a cikin wannan abin da ake yi. So bisa ga wannan kwadaitarwa da ya yi,
nake ga a matsayina na guest speaker akwai hadisi dake karantar da mu nau'uka na sadaqatun jariya akalla guda bakwai wanda yake da muhimmanci kowa a cikin mu ya fahimce su ya aikata su kuma dukkanin su zamu ga mafiya yawa da kudi ake yin su akwai hadisi na ibnu majah rahmatullahi alai hadisi na 224 da annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa innama yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi abinda ke gamuwa da mumini na ayyukansa na alheri da kuma ainihin kyawawan ayyukansa bayan mutuwarsa hadithin sai ya kira nau'ukan sadaqatun jariya guda bakwai ya ambaci kaman guda uku da muka sani a hadisin muslim hadithi na 384 ya kuma ƙara wasu nau'uka sun kai guda bakwai na farko yace ilman allama wa nashara ilimin da mutun ya koya ya watsa shi fi sabilillah na biyu awwaladan salihan taraka da kuma da na kwarai da mutun ya bari na uku yace mushafan warasa da kuma qur'ani da mutun ya fansa ya bayar fi sabilillahi ko kuma ya fansa da yawa ya bayar dan a karanta na hudu aw masjidan bana ko masallacin da mutun ya gina fi sabilillahi na biyar aw naharan ajra ko idan ruwa da mutun ya samar wannan shi ma yana daga ciki wanda nace aw baitan libinis sabil bana ko kuma gida da mutun ya gina ga wanda suke matafiya ko ga marayu ko gajiyayyu ya bada shi a matsayin wakafi wato endowment na karshe kuma sai yace aw sadaqa tasaddaqa biha fi hayatihi qabla mautihi ko wata sadaka da mutun ya ware ya bayar fi sabilillahi a rayuwarsa gabanin mutuwansa wannan na daga cikin ayyuka na alkhairi da suke samun mutun a lahira sadaqatun jariya ibn usaymin rahmatullahi alai a cikin sharhu riyadus salihin juz'i na 4 shafi na 12 yace kullu amalin salih yastamirru lil insani ba'da mautihi dukkan wani aiki na alkhairi da mutun zai yi wanda bayan ya bar duniya aikin zai ci gaba da samuwa gare shi a matsayin sadaqatun jariya ne kula ga wannan shugaban majalisar malamai ya ce ya bada gudumawa tasa ban zo da niyyar na fada anan ba amma tunda malam ya fada dole na fada yar gudumawa ta ni ma almajiri ne ba minista ne zai bayar ba a matsayin almajiri insha Allah ta'ala ina da yar karamar gudumawa ta naira miliyan 1 da zan bayar ta shugaban kasa kuma yadda na fada bazan fade ta ba anan wannan ita ta almajiri ne kawai ya bada nasa insha Allah ta'ala amin ya hayyu ya qayyim kuma kalma ta karshe yana fatan Allah ta'ala ya sa ayi taro cikin alkhairi a gama cikin alkhairi saboda yan jaridu zan iya summarizing sakon su abun afuwa da turanci ko da aminti ɗaya ko biyu ko uku all praises and thanks are due to Allah we praise him we seek his help and we beg for his forgiveness we seek Allah's refuge from our evil deeds whomever Allah guides cannot be led astray and whomever is led astray shall find none other than to guide him I bear witness that none has the right to be worshipped but Allah alone who has no partner and I bear witness that prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam is his slave and messenger as I said earlier I had been invited to come here as a guest speaker last week I received a letter from the office of president Muhammad Buhari GCFR directed me to come here and represent him as the special guest of honor because of protocol I am here to represent the president not to represent myself however I will use the opportunity in the course of submitting his message to make an intervention as a guest speaker in order to clarify his message effectively the message I came here with from the president are three number one is the message of thankfulness that the president Muhammad Buhari GCFR has been very thankful and appreciative to the leader of this very important organization that is Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Yahya Jingir because of his support to this government in terms of our prayers advice intervention and goodwill government has been most appreciative and thankful for this intervention and support from the leader of this very important movement to the president in person and to his government in general and I supported this
by mentioning the hadith of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, which has been reported by Imam Abu Dawud, may Allah have mercy on him, hadith number 4811, in which our beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam says, فَلَا يَشْكُرُ اللَّهَ مَنْ لَا يَشْكُرُ النَّاسِ. Whoever is not grateful to mankind, then definitely he is not grateful to Allah subhanahu wa ta'ala. A clear indication that we are thankful to Allah is if we are thankful to our fellow human beings when they do good for us. His second message is to commend the effort of this organization in establishing schools and educating Nigerians about religious and worldly knowledge. He said this effort is highly commendable, and government commends the effort of this organization, and it encourages the organization to retain the same tempo. It is by implication complementing the effort of government, because it is the responsibility of government to educate its citizens. A situation where an association or organization is establishing schools and teaching citizens, it is complementing the effort of government, and government commends the effort effectively. And I mentioned some verses in the Quran where Allah subhanahu wa ta'ala draws our attention to the importance of acquiring knowledge, where the Quran shows to us that knowledge has a transcendental value in Islam. The third message, the Prophet directed me to encourage all of us to give our contribution to this launching. Don't undermine what you are going to contribute. If Allah blesses your effort, it will go a long way in supporting the project and making it very successful. He personally presented his own contribution at personal level, and I have not been allowed to disclose it here. So because of this, I will not disclose it, and I will convey his own message to the leader of this movement, Fadilat Sheikh Muhammad Thani Yahya Jingir. And finally, we pray to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala to make the event very successful and to accept our contribution and put it on the scale of our good deeds. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ.